Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Menene? Makirci na farko. Mutane ne ya rage masa. Sai da ya rage masa wata 3 ya sauka. Abdullahi Umar Ganduje, ka yadda da hukuncin da kotu ta yanke ka ba Sunusi Lami da Sunusi miliyan 10? Ba zai yiwu ba. Dan baka amince da kuɗin da zaka bayar ba? Sam. Me yasa ka faɗa haka? Halin da ake ciki yanzu. Faɗa mana ayyukan gwamnati wanda ake yi free education. Aikin likita free education, in ka karanta economics free education. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gobe fa 'yan kwankwasiya su shigo. Ana. Za ka ce musu to in sun shigo. Wanda zai shigo ya karata. In kuka hau mulki, maganar da kuke faɗa gaskiya ce ko ƙarya ce? Duk wannan ƙarya ce. Duk wannan yama ce. Duk wannan wato Me suke yi wa mutane? da yaudara al'umma. 'Yan majalisa suka ci abincin matarka goggo, me suke yi? Ba su. Waye mai ilimin taurari? Ce ba yana da ilimin taurari. Kana sha'aninka Baba Ganduje, ka ci dala ko hankalinka a kwance? Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.